shiga mana ka zama celebrity ta yana sai video yi kake ta yana na zama cele sai ka shiga dan dauke su kawai ran shi ana haka Kilo shele na yo be show na kanamu na if you no get money ag your face na so this is cameraman Alhaji Muhammad Bila on the building alongside with dancers with my dancers Coco Garabana with my friend